wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tafiya a gaban Ka'aba sai haɗu da wani balarabin ƙauye. Wannan balarabin ƙauyen yana ta zagaye Ka'aba yana ihu yana cewa ya Karim, yana kiran sunan Allah yana cewa ya Karim ya Karim, yana roƙon Allah. La ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan abu ya bashi sha'awa, sai fara maimaita irin wannan abu da balarabin ƙauyen yake faɗa. Idan ya ce ya Karim sai manzon Allah ya ce ya Karim, idan ya ce ya Karim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Karim. Sai juyo sai kallon manzon Allah, bai san cewa shine manzon Allah ba saboda bai taba ganin shi ba. La ilaha illallah. Sai zata isgilanci yake mai saboda ya gan shi a matsayin dan kauye. Sai ta daga wannan gurin sai koma bayan Ka'aba sai je yana cewa ya Karim ya Karim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi shi, sai ƙara tsayawa a bayan shi. Idan wannan balarabin kauyen ya ce ya Karim sai manzon Allah ma ya ce ya Karim. Sai wannan balarabin kauyen sai ya juyo sai ce a tastahzi'u biya, yace shin kana min isgilanci ne ya kai balaraban birni saboda ka ganna a matsayin balaraban ƙauye? Yace wallahi da ba dan kyakkyawan fuskanka ba, da hasken idanka ba, da hasken haƙwaranka ba, da kyan ƙiranka ba, da wato kyan siffanka ba, wallahi da na kai ƙaranka wurin shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane a tsaye a gaban shi. La ilaha illallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, shin baka san wannan annabin naka da kake magana akai ba? Sai ya ce amantu bihi walam ara, yace nayi imani da shi amma ban taba ganin shi ba. Sannan sai yace wa saddaqtu bihi walam ara, yace kuma na gasgata shi amma ban taba ganin shi ba. Sannan sai yace wa inni uhibbuhu walam ara, yace wallahi kuma ina san shi amma ban taba ganin shi ba. La ilaha illallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace mai, shin idan na ce ma wanda yake tsaye a gaban ka shine manzo Allah ya zaka ji? Sai shiga cikin mamaki, sai ga kamannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi kama da wanda za a ce shine annabi Muhammad. Sai ce anta nabiyullah, shin kai ne manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ana Muhammadur Rasulullah. Sai ce wallahi ni ne Muhammadu dan aikin Allah. La ilaha illallah. Wannan balaraban ƙauyen saboda murna da yayi sai ya fada a gaban manzon Allah, ya kama hannun shi ya riƙe yana sumbatan hannun shi cikin farin ciki. La ilaha illallah. Sai ce ya Rasulullah inni uhibbuk, yace ya kai manzon Allah wallahi ina son ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ala rislika ya akhal arab, yace dan tsaya mana ya kai dan uwana balarabin ƙauye. Sai ce ni wanda Allah madaukakin sarki ya aike ni ne zuwa ga mutane, la mutajabbiran, bai aike ni zuwa rinka girman kai ba, kuma bai aike ni zuwa rinka mai da mutane bayi ba. Sai ce ka daina sunkuyawa a gabana in zaka gaishe da ni, ka tsaya a matsayinka na dan adam irina. Bambancin mu kawai shine Allah madaukakin sarki ya fifita ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan balarabe sai kallon manzon Allah cikin mamaki, sai ke ce ma manzon Allah yana son shi. Sai zama cewa ya samu wato yanci yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana yanda yake so. Kawai sai Allah madaukakin sarki sai ya turo mala'ika Jibrilu zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. A wannan lokaci suna tare da wannan balaraban ƙauyen, sai mala'ika Jibrilu sai ma manzon Allah sallama sai ce assalamu alayka ya rasulullah, yace amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai manzon Allah. Yace assalamu yuqri'uka assalam, yace wallahi Allah madaukakin sarki aminci da kanshi yana baka aminci, yana gaishe da kai. Sannan kuma sai ce ya aiko mu faɗa ma cewa ka faɗa ma wannan balaraban ƙauyen cewa kar ya ga kankan da kanmu da kuma saukin kanmu ya yaudare shi, kar ya ga saboda kana mai saukin kai kana jan shi a jiki wannan ya yaudare shi ya ma rashin kunya. Sai mala'ika Jibril ya ce wallahi Allah madaukakin sarki zai tsayar da shi ranar tashin alkiyama ya mai hisabi akan duk abin da ya aikata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wannan balaraban ƙauyen. Sai balaraban ƙauyen ya kalle shi sai ce ayu hasibunallah, yace shin Allah madaukakin sarki zai min hisabi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas Allah madaukakin sarki zai ma hisabi. Sai wannan balaraban ƙauyen sai ya ce wallahi idan Allah madaukakin sarki ya min hisabi ni ma zan mai hisabi. La ilaha illallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi cikin mamaki sai ce shin kai ne zaka ma Allah hisabi? Sai ce wallahi idan Allah ya tsayar da ni ya min hisabi ni ma sai na mai hisabi. Yace to akan me zaka mai hisabi? Sai wannan balaraban ƙauyen sai ya ce idan ya min hisabi akan zunubi na, ya tambaye ni me yasa na aikata zunubi, yace zai kona ni kuma zan tambaye shi shin ba ya ce shine mai rahama ba, ai ba zai kona na abuta ba. La ilaha illallah. Sai manzo Allah ya kalle shi cikin mamaki sai ce idan kuma ya min hisabi ya tambaye ni akan laifuffukan da na aikata zan tambaye shi ina tausayin shi, ba ya ce zai tausaya ma bayan Allah ba? Sai ce wallahi idan ya min hisabi akan laifuffukana ni kuma zan mai hisabi akan tausayin shi. Idan ya ce zai min azaba ni kuma zan mai hisabi akan ba ya ce zai tausaya ma duk wanda ya roƙe shi ba, ya ce ni kuma na roƙe shi, wallahi idan ya min azaba ni kuma zan tambaye shi akan wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi cikin mamaki sai ya zubar da hawaye
yana tsananin kuka har sai da gemin shi ya jika da hawaye saboda tsananin tausayin wannan mutumi da yayi da kuma mamakin maganan da yayi. Sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya dawo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai assalamu alayka ya nabiyallah, yace amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai manzo Allah, yace assalamu yuqri'uka assalam, yace Allah madaukakin sarki yana miƙa ma gaisuwa kuma ya ce ka faɗa ma wannan bawan cewa Allah madaukakin sarki ya mai hisabi kuma zai hada ku tare ranar tashin alkiyama. La ilaha illallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan albishir, sai wannan balaraban kauyen yayi murnan da bai taɓa yin irin shi ba. La ilaha illallah. Allahumma barik